on the hits. Women is the anthem. Come here now. I'm talking, you are just looking at me. Bend down. Go down, I said. Go down. Subhanallah. Subhanallah. What is Subhanallah? Where I said, where are you going now? Yeah? Oga, you see this guy, ba? Ke ma me ka zo yi nan? Yalla bai. Wani yalla bai? Ana magana me ka zo yi nan? Daga na ga gurin ne da background. Shine ne zo. Kawai. Ka ga background? Kai? Awai har ma ka dauka. Kai ba. Wallahi location na gari ne. Kai na zage ka da location din don kai. An hana shigowa area ba. Wallahi yalla bai daga na ga location ne. Gurin. Okay. Shine yanzu har ka zo kake mana hotuna a nan line kenan. Ai hakuri yalla bai. Line ka san ko waye a nan line? Ka san waye a nan line? A'a. Yeah! Let's go! Hey, come and see this guy. Okay. You go surprise you. Guy. Go surprise you. Yeah? Ban me ka zo yi na? Yalla bai daga na ga area location da shine ne dan. Wai mu zai zo yana ga wai location. Kai ka san nan ina ka shigo? Wai mu zai ga mana wai location. Ka san ina ka shigo na? A'a. Baka san inda ka shigo ma kenan. Gaskiya bai sani. Shigo na? Yalla bai sani ba. Kai baka taba jin wani gidan sas ba ko? Sas. Kware da gaske. Wallahi yalla bai. A kauye Wai zai zo yana mana hoto da waya in ban fasa wayar ba. To ka san nan Allah. da sojoji. Kai? Sojoji a nan suke. 'Yan sanda, mobile, manpol, dukka muna nan. Baka san sas ba kenan. Wa shigo da kai ma line? Wa shigo da kai line? Ina Hey, come here. Maza ka dauko mana ruwan. Maza. Sit down. Wai uban me kawo kamana? Kai maza kawo. To shikenan. Yanzu zan baka wani aiki ne. da fatan da ba shanyewa zan ba. A me? Eh? Ka san wannan me? Allura ce yalla bai. Okay, shikenan. Ka koma da ita. Kai Ba hannu wai ma da hannu zaka dauko. Ban wace ma da hannu zaka dauko kai? To yalla bai. Da baki zaka dauko mana. Eh? Da baki? Baki. Kwarai da gaske. Bakin ka zaka sa ka dauko ta. Ana magana. Wajen Allah. Kai.